can zanje in gaishe da mai jajaye mai jan hali hada kuma jan aiki mai wankan fari da ja gaba dan zaki mota jan rufi a gida daki ya rike kwankwasi ya kan baya raki jagora na munjibir gaba hamshaki ne kwankwasa munjibir kana da gwanin yaki munjibir yana da halin kirki wanda ya ja da shi ba zai yi nasara ba. Amina